Mutane suna ta tambaya ta yaushe za a dawo shirin Madina, yaushe za a dawo shirin Madina. To lokaci ya yi yanzu da za ku saurara a duniya nan ba da dadewa ba. Don yanzu magana da nake muku mun gama da garin Jigawa, yanzu gobe za mu fada Kano. Idan mun gama da Kano salon ya canja, wannan karan haka sana za mu ni na ku Tijjani Abdullahi Asase ina muku albishir da wanda yake son kallon shirin tun a duniya zai sha mamaki don ya zo da sabon salo na burgewa. Inda yara zuwa Wada, ana nan? Wala barka dai, barka dai. Sai ga shan kuna kurin ba wani abu ba. Wada, ya kasuwa? To sannu, madalla. Kibi nawa zan dawo. Wada! Yaya kasuwa? To na zo fa kibi ba. Yaya? Ina son wannan a cire kan. A daɗe kan. A ajiye shi gefe guda. A ba kuɗin rabi zan biya. Don lalace, tashi mana nan. A ji mun kifi na mana wanda ba mu da ke kasuwa ne wannan da safen nan. Kin ga dariya ma. Kai wa dariya da me? Dariya. Dariya. Wannan albasan nawa? 200 ne. A'a, 50 zan baka. Abin 200 ka ji 50? Ka fiye san arha. Tafi. Gata. Wannan ya zo kenan kullum ka zo kasuwa sai ya zo ka sai dai abu mai raba rai sai abin kiri a ka je na taba mun ka Dan me ba zan taba ba? kullum sai abu na rai ke Dan so ba zan ci ba? sai da abu na rai ke so Ni ni kullum sai ka zo kasuwa ba na mudubi. Ba na mudubi. je ka kawai Haba mana malam. Ranki dade! Tun da nake ta kallon ka. Ka san ina aka samu wannan gishirin kuma ka san me ke cikin sa? Ban sani ba. Idan ana bacin girki, ya kamata yi amfani da kayan haɗi mafi inganci ne kawai wanda hakan ya haɗa har da gishiri. A koda yaushe nakan yi amfani da gishirin Dangote mai dauke da sinadarin iodine a cikin sa. Saboda gishiri ne wanda aka tace shi, aka tsaftace shi domin ƙarawa abinci ɗanɗano na musamman. Yakan tallafa wa lafiyar hankalinka tare da ci gaban yara da inganta rayuwar iyali baki daya. Idan ana batun gishiri, zaɓi inganci, zaɓi mafi kyawu.